ba mutunci ba daraja shiga maka da kare. Tunda aka taba ni sai na yi rashin mutunci a garin nan. Musa mai sana'a dole ne mu faɗa ma gaskiya saboda mu wakilan Allah ne. Ni wakilin babanka ne? Shine na ce ku wakilan Allah ne, ni ka gaya mun in wakilin babanka ne. Duk iskancin ka kar ka suke ka ce zaka zage ni. In na zage ka me zaka yi, ni sanin mutunci ne? Duk wanda imin kankara sai neman na itace. To ke tsaya na ji ba wannan ba wai me ma zaka yi da wannan addata hannunka. Ina yi rashin mutunci tunda aka taba ni. Tunda na fuskanci baka da kunya dole yau mu tattara ma kayan ka bar garin nan tunda ai ba garin ku bane da mu. Garin nan ne ni cikakke wayayye. Yawwa kar a dauka wai zuwa ne ni. Oke da so kin ji rashin mutunci zai yi wani irin shawara zaki ba shi akan wannan rashin mutuncin da zai yi. To billahi da ila duk abin da ya maka karama. Kai ba shi ba duk wani da da yake jin shi da ne in dai ya taba ka karama. Ke kawo Musa ne sana'a ba wannan magana. Na tura rinya ta ɗewan ruwa amma ka hana ta ɗiba. Me ye dalilin da yasa ka hana ta ɗiba? Wannan ba ni ne na hana ba, mai gari ne ya ce duk wanda izo kada ya ibi ruwa sai ya biya kuɗi. Ke wannan shi ne dalilin? To menene dalilin da yasa kai baka ganin kowa da mutunci? Ni mutunci na sani, duk wanda bai ga girma na ba zan ga nasa.